danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon so ruwa na zuma ba na karki ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abuta. So ruwa na zuma ba ni karka ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. Zuciyata ne ke kaɗai kawai ta ka bege san kikin gaba na waige ki na doso domin ido na ki ya ka hange tausaya mini zo nan ki warware mini zarge tun daga ni cikin san ki shi na ki wa bauta. So ruwa na zuma ba na karka ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. Sahibi na ƙaunar ka ta daɗe a jikina na aminta ka jara gama da linzamina so kullum na gane ka a gefe na zan cika in zan maka dole zan tattauna don kwabacin raina kake saka ni dimauta. Ban azurfar so ne kwaza na baki ta gulla sai ki sami na a hannu na masu kisi kwalla murmushin kyado ne gare ni in nayi kalla shi a murya in na ji shi ko a salula na kina tantance shi ya ki zo ya rauta. So ruwa na zuma ba ni karka ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. Zuciyata ta yarda san ya fi abota. Gafuran so kyautar shi kai da baiwa masoyi kan rike shi a hannun ka kaji karkai shayi ba ni umarni komai ka ce mini zanyi sannan auta na mazan da kai kadai aka yayi mallakin kai na baka zuciyata kyauta. So na zuma ba na karki ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. Sanki ya sake ke kadai nake ta tunani zana je algarya ta so ta kira kani tun da shauƙin ƙaunar ki ne yake ta tsumani kama hannuna na ki sahiba ta bani darasin soyayyar ki so kadai na karanta. Shi kadai ya hukunta. So ruwa na zuma ba na karki ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. So ruwa na zuma ba na karka ba ni maɗaci zuciyata ta yarda san ya fi abota. danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun